أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. أبنجي تعالى وإذا وقع القول عليهم إذا كلمة تتبت أكن سمعنا لوكة دعا الله القولين أزابا يتبت أكن سلوكة يي ubangiji ta'ala yace akhrajna lahum dabbatan min al-ardh zamu fitar musu da wata dabba daga kasa
tukallimuhum zata kai musu magana annan nasa kanu bi ayatina la yu'minu zata kai wa mutane magana cewa lalle mutane sun kasance dangane da ayoyinmu ma'ana ayoyin alqur'ani la yu'minuna ma'ana ba sa yin yaqini ba sa sakankan cewa su tabbatar da wannan al'amarin gaskiya ne to malaman tafsiri sun tattauna akan wannan wato ainihin dabba da ake magana malamai suka ce na farko ubangiji ta'ala ya yi magana akan lokacin da wannan dabba za ta fito domin Allah madaukakin sarki zai fito da dabbar ne a lokacin da ƙarshen zamani lokacin da al'amura suka rikice mutane suka saki kira na alqur'ani suka koma suke bin hanyoyi na bata suke yin abubuwan da suka ga dama to a lokacin da suka fusatar da Allah lokacin da azaba lokacin ta yi kamar da wata aya take cewa wa idza asafuna taqamna falamma asafuna taqamna minhum agaraknahum ubangiji ta'ala ce lokacin da suka fusatar da mu sai wato ainihin muka musu azaba to wannan ma shine malamai suka ce abinda ake nufi da wa idza waqa alqawlu alayhi ma'ana lokacin da alƙawari na lokacin da Allah ya yi alƙawarin zai musu azaba kamar yadda a cikin wata sura ce yake cewa walau shi ina la'atayna kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'i Allah madaukakin sarki yace da mun bewa kowace rai hudaha ma'ana shiriyarta da ba samu lokacin ba kowa sai zama akan daidai sai Allah ce walakin haqqal qawlu minni sai dai cewa ma'ana alqawari ya tabbata daga gurin Allah da akwai wadanda Allah zai wa azaba ya sanya su tun halittar su yan wuta ne shine nan aka ce wannan dabba za a fitar da ita a lokacin da mutane suka zamanto sun bar dukkan wata karantarwa sun koma barna da fasadi to a lokacin Allah zai fitar da wata dabba daga ƙasa to a ƙarƙarin wannan dabba din malamai sun tattauna wace irin dabba ce magana ta rabu gida uku waɗansu malaman suka ce dabbar wannan naqatus salim ce ma'ana wannan taguwar ta Annabi Salih waɗansu kuma suka ce a'a wannan taguwar ta Annabi Salih ɗatta ce ɗar taguwar ce za ta haifi wata ɗar taguwa ɗatta to ita ce za a fitar da ita waɗansu malaman ma sun tattauna a kan cewa dabbar an yi amfani da sunan dabba ne amma wani mutum ne wanda za a fitar a wannan lokaci amma dai magana mafi rinjaye malamai suka ce dabba ɗin ce za ta fita a wannan lokaci Allah madaukakin sarki zai fito da wannan dabba tukallimu za ta dinga yawa mutane magana wannan magana wannan dabba za ta kai wa mutane tukallimu maujuduna za ta yawa waɗanda suke halarci a wannan lokaci hina kuruja'a bil arabiya bala yace za ta kai musu magana da larabci abinda za ta kai magana za ta kai cewa annan nasa kanu bi ayatina la yuqinu abinda za ta kai faɗa kenan tana cewa lallai mutane dangane da ayoyin Allah madaukakin sarki la yuqinuna ma'ana ba sa sakankan cewa ba sa yin imani da alqur'ani mushtamilan wanda yi alqur'ani din ya tattaro alal ba's wal hisa ya tattaro a cikin alqur'ani an yi magana za a tada mutane in sun mutu sannan a cikin alqur'ani an yi magana za a yi hisabi da duk wanda ya aiki nagari da wanda ya munana za a yi hisabi kowa ya san madayinsa sannan akwai azaba ga wanda suka saba dokokin Allah sannan aka ce wa bi kurujiha yanqati'u al-amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar da lokacin da wannan dabba za ta fito to a nan lokaci an riga an yanke babu wani umarni da kyakkyawa ko ani da mummuna wala yu'minu kafir ma'ana kafiri ba zai imani ba kamar yadda Allah madaukakin sarki ya wahayi zuwa ga annabi Nuhu annahu la annahu lan yu'mina min qawmika illa man qad amana lokacin da ruwan kufana yazo ya roki Allah Allah madaukakin sarki ya halaka da wadannan mutane sai ubangiji ta'ala ya wahayi zuwa ga annabi Nuhu yace ya kai Nuhu ka sani cewa annahu lan yu'mina min qawmika kwata kwata babu wanda zai imani daga cikin mutananka illa man qad amana sai wanda dama can ya riga ya imani amma nan gaba dai babu wanda zai sake yin imani da haka kenan ashe fitowar dabbar wannan to fitowa ce wadda tana dauke da alamomin tashin alkiyama ya tabbata da
daga cikin alamomin tashin kiyama akwai manya manya akwai kuma kanana daga cikin manya manyan alamomin tashin kiyama akwai fitowar wannan dabba ma'ana wanda za ta fito ta dinga yawa mutane magana wadansu malaman suka ce idan ta zo wannan dabbar abinda za ta dinga yi za ta dinga sa alama ga wadansu mutane wannan a ce kafiri ne wannan a ce mumini ne ko wannan dan aljanna ne wannan dan wuta ne za ta dinga sa alama duk malaman tafsiri sun yi irin waɗannan ma'ana maganganu saboda haka wannan dabba idan ta zo alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama hadisi ya tabbata daga wato ainihin Abdullahi bin Amr Allah ya ƙara yarda a gare shi yace annan nabi sallallahu alaihi wa sallam kala manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yace inna awwal al ayat khurujan ulu'u shamsu min magharibiha yana daga cikin farkon ayoyi waɗanda za su fito daga cikin manya manyan alamomin tashin kiyama wanda suka bayyana muna dab da kiyama ta tashi yana dumugu shamsu min magharibiha rana za ta hudo daga inda take fatuwa an saba rana tana fitowa ta gabas kamar mu anan to wata rana kuma za a wayi gari ana sauraron fitowar rana daga gabas sai a ga rana ta fito daga ainihin yamma to wannan yana daga cikin alama ta tashin alkiyama annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa khurujud dabba sannan abu na biyu fitowar wannan dabba kamar yadda ya tabbata a cikin wannan ayatul alqurani saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khurujud dabba ala nasi duha wannan dabba za ta fito ga mutane da hantsi ba da daddare ba za ta bayyana da hantsi kowa yana ganin ta sai annabi ya ce wa ayyuhuma ma kanat qablu sa'ibatuha wal ukhra ala ithriha qariban duk wanda ta riga wata daga cikin waɗannan ayoyin idan rana ce ta fara fitowa daga inda take faduwa to kuma fitowar dabba yana kusa kusa zai biyo samun wannan idan kuma dabbar ce ta fara zuwa to ranar tana nan dab da ainihin fitowa daga inda take faduwa to a wannan suna daga cikin manyan manyan alamomin tashin alkiyama idan rana ta fito daga inda take faduwa to a wannan lokacin Ubangiji ta'ala yana magana yana cewa yana daga cikin babban alama ta tashin alkiyama rana ta fito daga inda take faduwa a wata aya ta suratul an'am Ubangiji ta'ala yake cewa hal yanzuruna illa an ta'ti yahul mala'ikatu aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat bi imani akhira qul intaburu inna muntabiru Ubangiji ta'ala yake cewa ba komai suke sauraro ba shin suna sauraro ba za su yi imani ba illa an ta'ti yahul mala'ikatu sai mala'iku su zo musu aw ya'ti rabbuka haka suna jira ne Ubangiji ya zo da kansa aw ya'ti ba'du ayati rabbika ko kuma wani bangare na ayoyin Ubangijin ka yazo yawma ya'ti ba'du ayati rabbika a ranar da wani bangare na ayoyin Ubangiji zai zo shine fitowa rana daga inda take faduwa la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl to a wannan lokacin duk lokacin da rana ta wuro daga inda take faduwa hadisi ya tabbata rana za ta wuro daga wannan kofar ta tuba kofar tuba tana nan a bude sai lokacin da rana ta fito daga inda take faduwa to lokacin za a kulle kofar tuba duk wanda ya aikata wani abu na ba daidai ba bai da lokaci na tuba Allah ba zai karbi tuban sa ba a wannan lokacin sai Allah yake cewa hina la yaqu nafsin imanu ha lam takun amanat min qabl wanda in dai bata imani ba sai a wannan lokacin to wannan tuban nata ba zai amfani ba saboda alamomi sun bayyana kurku a wannan lokaci tuba ne irin na fir'auna lamma adarakahu al-garabu qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin Allah ya ce al-ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin saboda haka duk duwatsun da ake ma bakai imani ba sai yanzu da kage azaba ayyana ido da ido ga azaba to wannan tuban ba zai amfani ba to wannan ma shine Allah madaukakin sarki yace wa idha waqa al-qawlu alayhi yime fitowar dabba din kenan akharajna lahu dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun wannan dabba za ta kai musu magana lokacin da Allah ya alƙawarin fitowar ta yayi lokacin da Allah zai azabtar da mutane to lokacin da dabbar wannan ta fito ita ma
lokacin nan duk wanda ya tuba daga abin da yake Allah ba zai gafarta masa ba dan haka baba fata Allah madaukakin sarki ya kai rayuwar mu irin wannan lokacin saboda haka wannan dabba za ta fito yana daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama na daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama kamar yadda aka kawo su a nihayatul alam akwai wato ainihin sabuwar annabi Isa dan Maryam Allah ya ce wa innahu la ilmun lisaati fala tamtarunna biha wa tabi'un daga cikin manya-manya akwai kuruji yajuju wa majuju akwai yajuju da majuju akwai hayaki da zai fito da sauran dai alamomin manya-manya na tashin alkiyama idan sun bayyana to fa lokaci ya kusa na tashin alkiyama saboda haka a wannan lokaci wato ainihin lai ba za ta wanda ba ta yi imani ba imaninta ba zai mata amfani ba an samu wani hadisi daga Huzaifa ibn Usayd al-Ghifari Allah ya kara masa yarda yake cewa اشرف علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في غرفه ونحن نتذاكر امر الساعه شي منزو الله صلى الله عليه وسلم يا كله من دجا واتو اينين وني داكي لوقتين منا تتاونا موسى حبي دنگنه ده الامرين تاشين القيامه فقال سي منزو الله صلى الله عليه وسلم يتي لا تقوم الساعه يتي القيامه بذا تقيا با حتى tarau shida tattarau ashar ayati har sai kun ga wadansu ayoyi guda goma alqiyama ba za ta kai ba sai kun ga wasu ayoyi guda goma tulu shamsu min magharibiha hudawar rana daga inda take faduwa wadukhan sannan akwai kuma ayati da zai taso ya cika duniya wadabba da kuma wannan dabba da aka ambace ta a cikin wannan aya wa khuruji yajuju wa majuj da kuma fitowar yajuju da majuju wa khuruji isa ibnu maryam da kuma wato ainihin fitowar annabi isa dan maryam alaihi salam wa dajjal da kuma dajjal wanda zai zo da kadakade wanda suka saba jin kida da kadakade shi matsalar sauraron kida da kadakade to mutum ko ya mutu bai sha ba zai zo da kayan kida nau'i iri-iri ko da mutum yana cikin kabarinsa ya mutu dujal idan ya zo da irin wannan kayan kidan yana kada mutum zai barke kabarin sa ya fito yazo ya dujal Allah yake sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa salasu kusufi da kuma wani kusufi da za a yi na kasa guda uku kafin tashin kiyama kusufin bil maghrib za a yi kusufi a inda rana take wato ainihin fitowa wa kusufin bil mashriq kusufin bil maghrib wato kusufi a bangaren da rana take faduwa wa kusufin bil mashriq da kuma kusufi a bangaren da rana take ainihin hudowa wa kusufin bi jaziratul arab sannan za a samu kusufi kuma a yanki na kasayen larabawa la naru takhruju min dari adn sannan za a samu wuta kuma za ta fito wannan wutar za ta fito daga ainihin rami wanda tasuqu aw ta'shuru an-nas tabitu ma'ahum haythu batu wannan wutar za ta zo ta sa mutane ne a gaba kana kora su har zuwa filin dan kiyama idan sun kwanta za su yi barci inda suka kwana ita ma nan za ta kwana in sun tayi da safa sun dora suna tafiya kuma sai ta sa su a gaba tana bin su suna gudu sannan kuma yace wataqilu ma hum asqalu za ta yi barci kai lula na rana lokacin da su ma suka kwanta suka yi barci ita ma wannan wuta sai ta daya ta sa su a gaba tana kora su ba za ta zame da su ba sai ta kai su filin tayi kiyama wannan alkiyama ba za ta tsaya ba sai waɗannan abubuwa sun faru hadisin Imam Muslim ne ya fitar da shi hadisi na 2000 da ainihin 901 da aka wannan suna duk daga cikin abubuwa da aka ambata na tashin alkiyama sai Ubangiji ta'ala wato ainihin a aya ta gaba yake cewa wa yawma nahshuru min kulli ummati ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها ولم تحيطوا بنا علما أم ماذا كنتم تعملون
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. Ubangiji ta ala ce ka ambata musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawma na ashuru min kulli ummatin fawjan min man yukadibu bi ayatina fahum yuzahun. Ka ambata ranar da idan ta zo ita ce ranar alkiyama, na ashuru min kulli ummatin fawjan, daga kowace al'umma za mu tayar da waɗansu jama'a, min man yukadibu bi ayatina, daga ciki waɗanda suke ƙaryata da ayoyinmu su ne shugabanni wanda aka bi su akan bata, suka jagoranci mutane akan shirka da bauta wani Allah ba Allah ba tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya. Ubangiji ta'ala daga kowace al'umma zai ɗauko waɗannan shugabannin, Ubangiji ta'ala ya tara su a guri ɗaya, sai Ubangiji ta'ala wato ainihin ya ce da su alhali a wannan lokaci bayan an tara su za a tarar da su tun daga na farko zuwa na ƙarshe. Yuraddu akiruhum ila awwalihim, za a ɗauko tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, summa yusaqu, sannan sai a kora su zuwa ainihin zuwa gurin Allah maɗaukakin sarki. Hatta idza ja'u, Allah ya ce har idan aka koro su har sai lokacin da suka zo makamin hisab, lokacin da gurin da za a yi hisabi ga bayi, kala sai Allah maɗaukakin sarki ya ce da su, su waɗannan shugabanni da suka ja mutane akan bata, sai Allah ya ce akadabtum bi ayati, yanzu nan ku ne a gidan duniya wanda kuka ƙaryata da ayoyina, ana ta gaya musu ku kaza, ku yi imani da Allah, akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai ainihin zama a cikin kabari, akwai wuta, akwai aljanna, amma duk kuka murɗe kunnen kuka ki wa lam tuhidu biha ilman, kuma babu wani ilimi ko wata hujja wanda kuka rike ta wannan ƙaryatawar, kawai kun ta kalibanci ne da kuma kafirci da taurin kai. Amma za kuntum ta'malu, ko kuma mai kuwa kasance kuna aikatawa a gidan duniya da wato ainihin ayoyin Allah maɗaukakin sarki, mimma amartum bihi, a bisa abin da aka muku umarni da yi a gidan duniya. Allah zai musu wannan tambayar, sai Allah ya ce wa waqa'a alqawlu alaihim bima zalamu wa hum la yanqudun. Allah zai musu wannan tambayar amma ba su da iko mai da jawabi, saboda ba su da hujja, sai Allah ya ce azaba ta tabbata a kansu, wato ainihin bima zalamu, saboda zaluncin da suka yi na shirka, sun haɗa Allah da wani ba tare da hujja ba, aha wajadina aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun, saboda haka mu mun tantance iyayenmu ne akan wata tafiya, akan wata dariƙa, akan wata biyayya ta addini, mu ma sai muka musawo su, amma babu wani dalili, babu wata hujja, Allah zai kafa musu hujja. Saboda haka sai Ubangiji ta'ala ce fa hum la yaqulun, a wannan lokaci ba za su yi furuci ba, saboda ba su da wata hujja, izla hujjata lahu, ba su da wata hujja a wannan lokaci, ba za ba su iya yin magana ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki dama a wata aya ai ya faɗa, yana cewa a cikin suratul mursalat, Ubangiji ta'ala yana magana idan an je farfajiyar alkiyama a wannan lokacin, mutane idan an yi musu tambaya akai irin abubuwan da suka aikata na ɓarna da taɓargaza, to a wannan lokacin in an musu tambaya a gaban Allah za a ainihin yi musu tambaya, amma ba za su iya yin magana ba a wannan lokaci, wato ainihin bakinsu za a rufe, ba za su iya yin magana ba, saboda ba su da hujja da za su gaya wa Allah, ba abin da za su iya faɗa. Saboda haka wannan alkiyama kenan, ranar gaskiya, ranar da ake bajewa tsakanin wanda ya aiki nagari da wanda ya munana aiki, sai ya ga sakamakonsa. Ubangiji ta'ala bayan wannan malai ce summa akada ta'ala hukukul hashari, bayan wannan sai Allah maɗaukakin sarki ya karfafa afkuwar tashin alkiyama, za a tada mutane ma a taqri'il kafirina bi su'alil malu'ut tawbik, sannan za a tayar da kafirai a wannan lokaci a musu tambaya ta kuye, tambaya ta tabbatar da kafa musu hujja a wannan lokaci. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce alam yarau anna ja'alna al-layla yaskunu fihi wan-nahara mubsira inna fi dhalika la-ayatin liqaumin yu'minun. Ubangiji ta'ala shine yake tambaye su yace alam yarau, yanzu nan ba sa gani, anna ja'alna al-layla yaskunu fihi, a nan gidan duniya Allah ya musu ni'imomi waɗanda suka ƙi amfani da su, mun sanya musu ma'ana, mun halitta musu dare, yaskunu fihi, saboda su samu nutsuwa a ciki, wan-nahara mubsira,
kuma muka sanya musu rana lokacin da rana take fitowa lokacin da suke ganin komai ne kiri-kiri za su tafi dan su je su a ainihin neman abincin su a wannan lokaci suna ganin komai amma da dare lokaci ne na nutsuwa Allah ce waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha Allah ce mun sanya musu dare libasan sutura ne idan ana zafi zaka iya kebancewa a wajenka ka sa tabarma ka tuka daga kai sai dan gajeren wando ba mai ganin ka amma da rana aka zai zai iya yiwa ba duk wanda ya shigo gidan sai ya gano ka ba za ka samu nutsuwa ba amma a wannan lokacin an sanya dare ya zamanto lokaci ne na hutu lokaci ne na sutura tunda wani gun Allah ce waja'alna al-layla wato ainihin Allah madaukakin sarki ya ce mun sanya dare ya zamanto wato lokaci ne na hutu kamar yadda ya zo a cikin surat an-nabi saboda haka kaga kenan ashe lokacin da ka sha wahala da rana ka zo da daddare to lokaci ne zaka zubda gajiya ka huta kuma lokaci ne da akwai sutura zaka iya cire kayanka amma da rana fa sai Allah ce waja'alna an-nahara ma'asha shi kuma sai muka sanya rana din gari ya waye ma'ash lokaci ne da kowa zai tafi nema abinci idan dare yayi akai sallar asuba gari ya waye za a ga wannan ya fita nan wannan ya fita nan wannan ya fita nan wani ya hau mota wani ya hau jaki wani ya hau a daidaita sahu wani ya hau kowa da inda yake tafiya kuma kowa zai tafiya neman abin da zai fita kunyar iyalinsa kuma a gurin Allah kowa yake nema saboda haka Allah madaukakin sarki yace mun yi musu wannan ni'ima inna fi zalika la ayati liqaumin yu'minun lalle a cikin wannan sanya dare ya zamanto sutura ga bayi rana ta zama lokacin neman abinci wannan lalle akwai ayoyi inji Allah madaukakin sarki dilalatin ala qudratihi ta'ala wanda take shiryarwa zuwa ga cikar iko na Allah madaukakin sarki amma ba ga kowa ba Allah ce liqaumin yu'minun da mutane waɗanda suke masu yin imani domin a cikin wata surar Allah madaukakin sarki yace qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidiya ku bani labari ya ku waɗanda ba ku yi imani da Allah ba ba ku bauta Allah shi kadai wannan sanya dare ya wuce rana ta zo rana ta faɗi dare ya zo ni'ima ce ta Allah inda Allah ya ga dama qul ara'aytum ka ce da su in ja'ala Allahu 'alaykumul layla sarmadan idan da Allah madaukakin sarki ya ga dama ya sanya muku dare titir babu wani lokaci da za a ce daren ya kare titir har tashin alkiyama ila yawmil qiyamati har zuwa ta yin kiyama ce dare za a ta yi ba rana man ilahun ghayru Allahi yatikum bibiya wani abun bautawa ne da ba Allah ba ya isa ya zo muku da hasken rana ya zo muku da lokacin da za ku fita neman abinci kullum a cikin duhu ake kai barci ka gani ba lokacin rana ta bude ka tafi neman abinci wani gurin Allah yake cewa qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykumun nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi laylin taskununa fihi ku ba ni labari idan da Allah ya ga dama ya sanya muku rana ko kuma hantsi ya zamanto wayewar gari sarmadan ila yawmil qiyama ya zamanto titir har zuwa ranar qiyama ba za a yi dare ba haka za a zauna irin yadda muke ciki yanzu rana ba za ta fada a gadu ba to man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi laylin taskununa fihi akwai wani abun bautawar wanda ba Allah ba wanda ya isa ya zo muku da dare taskununa fihi wanda kuke samun nutsuwa cikin da ko wani dan adam in ya je aiki ya dawo da daddare zai dawo cikin iyalinsa in zafi ya yi ya kwanta a wajensa ya masa himfuna amma fito waje ya zauna daga yi sai gajeren wando wanda idan da rana ne hakan ba zai iya yiwuwa ba to dan haka kenan wa min rahmati yana daga rahmar Allah madaukakin sarki da ya sanya muku dare ya sanya muku rana da haka kenan ashe wanda suke da imani su suke gane wannan ni'ima ce Allah ya sanya rana ta zo dare ya zo rana ta zo dare ya zo inda Allah ya ga dama duk kafircin masu kafircin nan idan Allah ya yi wannan ba wani wanda ya isa ya zo da irin waɗannan abubuwa sai Allah madaukakin sarki saboda haka me yasa aka ce liqaumin yu'minun ba a yi magana da kafirai ba amma kuma al'amarin yana faruwa har da kafiran su ma daren yana zuwa a kansu ranar tana zuwa a kansu amma ba a ambaci kowa ba sai aka ambaci masu imani malam ya ce khasudid dikiri an keɓance masu imani ne da an fato li intifa'ihim
بهذا الإيمان ومن سوسك أن بانوا لآيين الله وجل سبولنا آيين الله سي إيمان دس بكلاف الكافرين سابانين كافرين أن الذين لا يعملون وقولهم يشاهدوا في الآفاق سابانين كافرين دباس آيين أيكي دهان كلنسو سالتي abubuwan da suke faruwa a duniya a guda dama kudu da arewa gabas da yamma wato ainihin tabaddilul zulma allahi canji da za a samu wato ainihin duhun wannan na dare almuhakiyatu lilmaut idan duhun dare ya zo yana ba da labari ne kamar mutuwa ka duba ka ga duk wannan motsin da muke yanzu idan dare ya yi za ka kowa ya koma ya kwanta sai ka ji gari ya shiru kamar kowa ya mutu wannan Allah yana bada labari ne cewa mutane su sani wata rana duniyar nan za a ji ta shiru kowa ya mutu sannan kuma su yi amfani da hankalin su su gane wato ainihin yace bidiya inna hali kuma su yi amfani da hasken rana almudahil ayat wanda yi kuma yake yin kamanceceniya da rayuwa idan aka kwanta din nan da daddare kowa ya shiru idan gari ya waye wannan ya tahiye nan wannan ya tahiye nan wannan ya tahiye nan kamar rayuwa ce Allah yana kwatanta mana mutuwa da rayuwa a cikin zuwan dare da kuma wato ainihin rana amma kafirai ba sa iya ganewa saboda haka malam yace wa yu'ayinu fi anfusihim tabaddilun nawm alladhi huwa aqul maut kai a karan kansu ma su kalla dan adam su kafirai su kalla su gani a karan kansu ma da bacci ne yake zuwa musu ai bacci kana mutuwa aqul maut dan uwan mutuwa ne za su kwanta suna motsa-motsa amma idan lokacin bacci ya zo ya dauke su sai kaga kamar mutum ya mutu saboda haka malam yake cewa za su gani wato ainihin a karan kansu ba ai bitta'izil ladhi huwa mislul hayat da kuma farke idan su biyu yi kuma kamar ainihin rayuwa ne wa ya'rifu anna sa'ata atiyatin da za su yi lura da irin waɗannan abubuwan da ba za su yi musu ba ma su gane cewa lalle wato ainihin alkiyama za ta zo la raiba fi ababu ko kwanto a cikin zuwan mutuwa a zuwan lahira da tayin alkiyama wa anna allaha yabasu min fil qubur kuma lalle Allah madaukakin sarki zai tayar da mutanen da suke cikin kaburbura da kafirai sun lura da irin abubuwan da suke faruwa to da sun gane lalle za a mutu tunda Allah ya ce Allahu yatawaffa al anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al maut wa yursilu al ukhra ila ajalin musamma Allah madaukakin sarki ya buga misali dan a gane za a mutu Allahu yatawaffa al anfusa hina mautiha Allah shine yake karbar wato ainihin ran dan adam hina mautiha lokacin mutuwarta in ajali yayi sai ka lance wani ya rasu wani ya mutu an sayo kafani an yi masa wankan gawa an kwakwala kafarin sa an saka wallati lam tamut wanda kuma ajalin mutuwar bai zo ba fi manamiha cikin barci duk karfin mai karfi ya zo a juya shi sai ya masa abin da aka ga dama yana barci yasa ba wani yake cewa barci kana mutuwa ne sai da haka a wannan lokaci sai Allah ce a wannan kwanciyar baccin fa yumsiku allati qada alaiha al-maut sai a rike ran wanda Allah ya kaddara mata mutuwa sai ka gane cewa wani lafiya lau wallahi da hi aka sha ruwa da hi muka sallar isha'i aka yi tarawih amma kafin sallar asuba sai aka kawo labari an gama sallar asuba ana wani Allah ya masa rasuwa ana ba shi da lafiya ce wallahi daga kwanciyar barci ya wuce wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma amma wanda lokacin ajalin ta bai tafi in ta yi barci ta farka sai a saki wannan ran ta tayi ta kama motsa motsanta zuwa ga lokacin da aka kaddara aka rubuta mata cewa za ta mutu ashe kenan akwai ayoyi da yawa da suke tabbatar da cewa za a mutu amma kafirai ba sa iya fahimtar wannan malam yace wa ba'da zikr alamatis sa'a bayan an ambaci alamomin tashin alkiyama zakara ta'ala mabadi'iha sai Allah madaukakin sarki ya ambaci farko wato ainihin na alamar tashin alkiyama in kiyamar ta zo da me za a fara sai Allah madaukakin sarki ya ce wa yawmin wa yawma yunfakhu bis-suri fa faz'a man fis-samawati wa man fil-ardi illa man sha'a Allah وَكُلٌّ أَتَيْنَا دَاخِرِينَ وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ صُنْعَ اللَّهِ الَّذِي أَتْقَنَ كُلَّ شَيْءٍ إِنَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَفْعَلُونَ تو أمتى كينا تاشن القيامة إذا لو كتن يازو
to ga wannan matakin shine matakin farko ubangiji ta'ala a cikin alqur'ani yace wa yawma yunfakhu fis suri fa faz'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah Allah ce ka ambata musu wazkur ka ambata yawma yunfakhu fis suri ranar da za a yi busa a cikin kaho karnun nafakatul ula shine kaho ne ba na saniya ba kaho ne na haske da Allah ya halice shi ya wakkala mala'ika wanda ake ce masa mala'ika asrafil shine aka wakkala aikin sa ya busa kaho idan ya busa wato ainihin busa farko a wannan lokaci fa fazi amman fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah lokacin da zai busa farko duk waɗanda suke wato ainihin a cikin ƙasa da wanda suke a sama za su firgita wato ainihin za su tsorata wanda tsoratar za ta kai har ga ainihin su mutu su suma su mutu a wani gurin Allah ya ce fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi za su ainihin mutu a wannan lokaci za su suma saboda haka ai khafu khawfan al-mufdi ila al-maut za su tsorata tsoratar da za ta bayi zuwa ga mutuwa kamar yanda yazo a cikin wata ayar fasa'ika wato ainihin za su mutu wannan Allah ce illa man sha Allah sai wanda Allah ya ga dama a wannan busar ba za su mutu ba anan malai yake cewa ai kaman mala'ika jibrilu da mika'il da israfil da malakul maut a wannan busar ta farko ba za su mutu ba abdullahi dan abbas shi kuma ya faɗa hadisi yake cewa su wane ne waɗanda ba za su mutu din nan ba illa man sha Allah sai ya ce hum shuhada sune shahidai wanda aka kashe a filin daga yace ismum ahya'un inda rabbihim yurzaqun domin mutuwar da suka yi sun yi mutuwa ta farko ne an kai su a filin daga wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun saboda haka Allah ce kar ku ce da waɗanda aka kashe a filin daga matattu ne a bari ahya'un inda rabbihim rayu ne a gurin ubangiji ma'ana wannan mutuwar da suka yi suna nan a raye a gurin ubangiji ba matattu bane ba su wannan abdullahi dan abbas abin da ya magana kenan yake cewa su ne shuhada waɗanda aka kashe a filin daga ai fala ya mutunna mautan akhar ba'da al-istishhad da haka ba za su mutu wata mutuwar ba bayan kashe su da aka yi a filin daga amma mala'ikatul arba malai ce amma kaga mala'ikun nan guda hudu fala ya mutunna inda nafkatul ula ba za su mutu ba a busar farko kama ya mutul baqil mala'ika kamar da sauran mala'iku za su mutu inda a wannan lokacin bal yamutuna bainan nafakati bainan nafakataini tsakanin busa farko zuwa busa ta biyu domin idan aka yi busa ta biyu a lokacin tashi ra'i Allah madaukakin sarki yace wa idza nufika fi suri nafkatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida wa yawma idhin waqa'atil waqi'a wa shaqqatis sama'u yawma idhin fahiya yawma idhin wahiya wal malaku ala arja'iha wa ya'milu arsha rabbika fawqa yawma idhin samani yawma idhin tuqraduna la takhfa minkum khafiya saboda haka Allah madaukakin sarki a wata surar yayi magana a can waccan ƙaryar suratul zumar ne ko Allah madaukakin sarki yace wa nufika fis suri fa sa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab wa ji'a bin nabiyyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun ubangiji ta'ala ce idan aka busa a cikin kaho busa ta farko fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah a wannan lokaci wanda suke sama duk rayayen da suke cikin sama da wanda suke ƙasa za su mutu illa ma sha Allah sai wanda Allah madaukakin sarki ya toge a wannan lokacin ba za su mutu ba summa nufika fihi ukhra sannan sai a sake busa ta biyu fa idza hum qiyamun yanzurun a wannan lokacin da mala'ika zai busa ta biyu duk mutane za su dauke kaburburan su fito a wannan lokacin za a ga auguramin kabari guda daya kamar yadda gina in aka yi ruwa za ka tana ta fitowa daga cikin ƙasa wata kan wata to haka za a ga mutane suna fitowa daga wato ainihin cikin ƙasa cikin kaburbura saboda haka shine ubangiji ta'ala anan yake cewa wa kullun atahu dakhirin kowanne wato ainihin daga cikin waɗannan waɗanda za su bujiro waɗanda aka yi busar ƙaho ga baki ɗaya bayan an rayar da su ranar alƙiyama a tan za su zo wa Allah maɗaukakin sarki dakhirina ai sagirina za su zo kowa yana ƙasƙantacce tabirun fil itiyani bil madi sai aka kawo abin ma da kamar ya riga ya faru saboda tabbatar da cewa al'amarin sai ya faru
sai Allah ya ce a wannan rana ta kiyama idan ta zo watar aljibala al'amarin canzawa yake yi ba dutse bane ba gasu nan a kafe a ainihin turakun su suka daure kasa da kwarin sa da komai to Allah ya ce idan ranar ta yi watar aljibala ta sabu a jamidat zaka ga duwatsu a wannan lokacin kana tsammanin jamidatun ma'ana wannan a kafa take a kasa kamar wani abu ne mai tauri kamar wani abu ne mai kwari wanda yake a kafa a kasa irin yanda ka sani wahiya tamurru marra sahab dukan sai gashi nan yana tafiya irin yanda idan iska ta koro ga jimare za a ga in hadiri ya taho za a ga iska an ta koro ga jimare yana tafiya haka za a ga dutse yana tafiya Allah ce wa yas'alunaka anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadhuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wa la amta saboda haka a wannan lokaci suna tambayar ka idan alkiyama ta yi waya za a yi da duwatsu akwai dutsen fatarkwashi akwai dutsen zuma akwai dutsen ina ne duk dutsen da ka sani a duniya irin su dutsen Uhud wanda za ka ta nuna dogon tafiya to a wannan lokaci ya za a yi wa da duwatsu in can kiyama ya zo sai Allah ce kul ka ce da su yansifuha rabbi nasfa Allah zai nike wannan ainihin dutse nasfa nikewa ya zama kamar rai fa yazaru aqa'an safsafa zai zamanto wato la tara fiha iwajan wala amta zai zamanto a nike ba tudu da kwari an yi plate kasar babu wani tudu da kwari yawma idhin yattabi'una ad-da'iya a lokacin kawai mai kira ake bi wanda yake cewa a tau ya ko ya wannan ainihin rai wanda ta riga ya ko kasusuwa wanda suka zamanto babu tsoka ku turo zuwa ga ubangijin ku za a yi tayin alkiyama sai dai ku ga kawai kasusuwa suna tayi ana sa musu tsoka jiki yana tashi saboda haka kowa a wannan lokacin zai taho za a tafi a yi tashin alkiyama yana ubangiji ta'ala ya ce watar aljibala za ka ga dutse ta hasabu a jamidatu kana tsammanin dutsen a daskare yake yana kafe wahiya tamurru marra sahab kuma wannan dutsen yana tafiya tafiya irin ta gajimare idza sarrafat urri idza darabat urri lokacin da iska ta bigi gajimare za a ga yana tafiya ai tasiru sayru hatta taqa'a ala al-ardi wato ainihin za a ga yana tafiya a wannan lokaci har dai wato ainihin gajimaren ya ainihin fado zuwa ga kasa ai fatastawi biha a mabthutatu za a kuma ya daidaita kasar ta baje summa tasiru kal ihmi sannan kuma ya dawo kamar a saka suni kambo a ruwa kowa ya san yadda suni kambo take alawar laraba irin wanda ake teku teku ka gwada ka gani ka so a gurin wannan mai teku tekun ka saka ruwa ka saka wannan suni kambo ka ga yadda za ta narki to haka duwatsun da ka sani duk kwarin su Allah madaukakin sarki zai narkar da su kamar yadda wannan alawar suni kambo take narkewa wato ainihin a cikin ruwa ubangiji ta'ala a wannan lokaci summa tasiru haba'an mantura sannan kuma sai ta bawo ta zama iska sai a daidaice ba wani tudu da kwai haka al'amarin wato ainihin zai faru sai Allah ce sun allahi allazi atqana kulli shay wannan aiki ne na Allah allazi atqana kulli shay wanda Allah madaukakin sarki ne yake hukunci akan komai ba wani abin da yake gagarar Allah hukuncin Allah haka yake duk abin da kake kallo yanzu to idan Allah madaukakin sarki yace ya kasance kaza kawai sai kaga ya zamanto wannan abin ya kasance Allah ce innahu khabirun bima tafalun lalle Allah ne ba da labari ne bima tafalun abisa abin da kuke aikatawa saboda haka Allah madaukakin sarki zai ba da labari da wanda ya aiki nagari da wanda ya munana ranar kiyama idan an je kowa za a bayi labarin abin da ya aikata shine Allah ya faɗi sifofi na mutanen da suka aiki nagari sai Allah ya ce manja من جاء بالحسنة فله خير منها ومن فزع يومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون to idan an je ranar alkiyama ta yi to sai Allah madaukakin sarki ya ce man ja'a bil hasanati duk wanda ya zo ranar alkiyama bil hasanati da kyakkyawan aiki shine abin da shari'a ta ce ayi aiki nagari wannan kalma ce dunkulalliya duk abin da shari'a ta ce Allah ne ya ce ayi tarihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba kari ba dadi iya abin da aka umarce ka shi kai
aiki ne da Ubangiji Ta'ala ya umarnin da ayi ai kullu ma yamda shar'a dukkan abin da shar'a take yaban wannan abin qaulan aw fi'lan wajen aikatawa ne ko wajen aikatawa ranan alkiyama to falahu khairun minha idan mutum ya zo da hasana guda daya to za a bari mafi alkhairun wannan abin da ya aikata kamar yadda wata sura ta zo tace man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha wanda ya zo da kyakkyawan aiki daya ranan alkiyama za a linka masa hi wato ainihin sau goma idan wannan abin bai da alaka kuma da taimakon addini idan abin yana da alaka da taimakon addini Allah madaukakin sarki yace matalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kama tali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim wanda ya dauko wanda sai taimaka wajen aikin addini gina masallaci taimakon marayu sai gina makaranta sai littattafai aiki na addini ka dau dukiyar ka taimaka kwandala daya sai Allah ya ce kama tali habbatin kamar kwaya ɗaya ce ta gero ko ta dawa ka shuka ta a kasa da aka yi ruwa ita ta yi fitowa ambatat sab'a sanabil sai ka fitar da zangariya wato guda bakwai kamar gero ka shuka kwaya ɗaya da ya tayi sai fitar da kara kuma karan ne ya kai na zangariya guda bakwai fi kulli sunbulatin mi'atu habba a jikin kowace zangariyar gero ana murza kowanne geron ya bada zangariyar ta bada kwaya gero 100 in mun lissafa sau bakwai nawa kenan 700 yanzu idan ka ɗau naira ɗaya ka taimaki addinin Allah za a linka maka wannan naira kamar naira 700 ka sai Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha Allah yana lillinkawa ga wanda ya ga dama ma ba tare da lissafi ba sama da haka kenan duk wanda zai dauki ke sai taimaki addini kai ya ga yayi asara wallahi ba karaman ni'ima bace mana taimako kaga bawan Allah ya dauki ke sa ba jin tsoron narkar da ita wajen taimakon addini wannan satin juma'a da ya gabata da na ga yanda aka bude masallacin aiwaye na kifi wallahi na ga dukiya ta yi amfani a wannan gurin kuma na yi yabo ga wannan bawan Allah kuma na masa munna a zuciyata na murmuna wallahi masallacin yanda ka san a Madina haka masallacin yake an yi amfani da waɗansu gwalagwalai da waɗansu abubuwa kawai dai labari sai wanda ya je gani to duk wanda ya irin wannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna duk wanda ya gina wa Allah madaukakin sarki masallaci dakin Allah wajen ibada to Allah ya alƙawarin zai gina masa gida aljanna kai a wani hadisin ma aka ce ko da sheka tsuntsu ne kankanta kenan dakin da tsuntsu yake kwana a ce ka gina masallaci kamar girman wannan mai tsitsi to Allah ya alƙawarin zai gina maka gida aljanna balle mutum ya dau duke sai narka a irin wannan aikin bankoki ba a magana su ACAC ba a magana su duka dai wani abin kulliya da kake kallo irin masallacin da kake gani a kasashen Larabawa wallahi irin sa akai a wannan gurin akwai wani bawan Allah ma da ake bayani a Facebook yayi masallaci ma a Abuja wanda a Najeriya ana tunanin yi ma ko babu irin sa ko kuma daga cikin masallatan da ake ganin cewa babu yasu kuma an ce har yanzu ba a san waye gina ba haka ake faɗa ba a san waye gina ba kaga wa masu yi irin waɗannan sai kai musu murna saboda me saboda suna kallon me za su tara a gurin Allah ita kuma dukiya amfanin ta kenan ka dauka ka taimaki kanka yasa annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ce da sahabbai wane ne wanda ya kusa dukiya sa kan dukiyar magada sahabbai sai suka ce babu wani ɗaya daga cikin mu face ya kusa dukiyar sa kan dukiyar magada sai annabi sallallahu alaihi wasallama ce to dukiyar ka ita ce wanda ka dauka da rayuwarka ka taimaki jama'a ka taimaki masu karamin karfi ka taimaka gidan marayu yanzu azumi ya kama muassasa ta nan ta marayu ana nan ana tattaunawa nan nan muna tattaunawa da wakilai na wannan karɓar taimako suka ce ba dai wannan kuɗi yana hannu ana tunanin yadda za a yi a so kayayyakin da za a fara ragewa na marayu amma fa na an raba ɗaya bisa huɗu ko ɗaya bisa uku na kuɗin babu kashi ɗaya ma kuma ga kowa in ka dole yi ma ta kansa yake to kaga a wannan gurbin wannan ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama suka kai kuka saboda sahabbai su sun san darajar narkar da dukiya wajen aikin addini sun san ba asara suke ba suka je suka kai kana suka ce zahaba alu dufuru bil uduri yusalluna kama yusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli awali suna yin sallah irin yadda muke sallah suna yin azumi kamar yadda muke azumi amma suna dauka na abin da suka rage na dukiyar su bayan sun ci da iyalin su da lauyoyin gidan su suna yin sadaka sahabbai baki suke saboda su basu da abin da za su bada
annabi sallallahu alaihi wasallama ce awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi yanzu ko Allah da sanya muku abin da za ku sadaka ba kullu tasbihatu sadaka kullu ta'ilatu sadaka wa kullu amrin bil ma'ruf sadaka wa nahyin 'anil munkari sadaka yatajawwa ayyuhu wa fi budi ahadukum sadaka saduwa da iyalinku ma daya biya bukata da iyalin salatan sadaka sabai suka ce yanzu ayati ahadu na shahawatu fa yakulu lahu ajr haka yake je wa iyalin samai biya bukata sha'awarsa kuma ba ilada annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba da labari idan da yaji biya bukata sa ba sa gurin arafa ya je zina dai samu zalibi aka ce to haka in yaji biya bukata da iyalinsa za a ba ilada sadaka lokacin da wannan talaka sahabban suka kowa suke subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar in sun ga kaya akan hanya ko kulba su dauke masu kudi suka ce ai ba ko kada aka ce kuyi ba su ma sai ga ne su dauke su ma suke tasbihin wata kila ba su bi su mutuwayin tasbihin domin kai kanka zauna kai tasbihin kana tunanin a gidanka babu abin da za ci ina za ka iya zuwa maka wani tasbihi ko takbiri ya ta samu matsala sai wannan talaka suka koma suka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan uwan mu ma fa masu dukiya nan su ma sun ji wannan gara fasa da za mu kawo su su ma sun kama yi sai ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha ita dukiya da kuke kallon ta falala ce ta Allah Allah yana ba wanda ya ga dama kina ashe duk wanda Allah ya ba kuɗi ko ba dukiya falala ce Allah ya zabe shi yayi amfani da wannan dukiyar yayi wa kansa gata kafin ya mutu yasa sahabban suka ce kowa ya fi son dukiyar sa kan ta maza da ya ce to da ku ita ce wanda kuka taimaki addini da ranku ku duba mu ga irin abubuwan da suke faruwa wa ki wanda ake ta bada labari wannan labarin ya yi amintuwa wanda daga babban malamin mu Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ba da wannan labarin da sauran malamai malamin Malam Umar ma a karatun sa ya ba da wannan labarin na mutumin da ya mutu ya bar dukiya tsababa amma mahaifin nasa ana bin sa baki aka je kotu za a raba gado ga yaya wani abokin baban sa yazo ya ainihin ce wannan ni aboki ne na baban su aka ce kun san wannan suka ce eh abokin baban mu ne yace to ina bin baban su dukiya kaza idan sun abunta a bani bayan an riga an raba gadan nasu kowa ya dauna sa kasa yace to ina bin baban su kudi in sun abuntu su dauka su bayi in kuma ba su abuntu ba bai kar abun ya zama wani abu ashe wani mutum ya zo yi kuma mai kudi ne yana san ya zo wata shari'a shi kuma kunnan sai yana sauraron ya ga yadda zai alaka gaba ɗaya suka tsalle suka dire suka ce su gaskiya ba su yadda ba kawai a ban musu ka san kudin su saboda haka ba za su bada wannan kudi ba karamin ciki karamin cikin su ina ce iya yadda a dauki wannan bashin na baban su koda kudin nasa na gadan da aka bashi zai kare a biya baban su bashi saboda haka aka dauki wannan abin na bashi aka ba wannan mutum wannan mai dukiyar yana gefe sai ya zo ce alƙali ina buƙatar a banda ba in yi magana aka ce yayi magana ya ce wannan dan dan halak wannan dan dan halak ne kashe da alƙali na bashi kudi dubu kaza na mance adadin kudin saboda haka ya ware wasu kudi masu tsoka wanda sun fi kudin da ya bayar ya biya babansa gado ya ainihin bashi a dukiyata na biya wannan yaron kudi kaza ku duba mu ga yadda ma na kasar sadaka ta limmalin idan ka dau sadaka ka bayar ko bayar da dukiya ba a cire arziki in kai abin alkhairi Allah yana mai dawo yanzu nan yayi aiki na alkhairi dan me yace to rayuwar babansa yana kwance a kabari amma Allah ya mai da masa da mafi alkhairin abin da yake ake ganin kamar yarasa kuma sannan su kuma waɗannan mai dukiyar yace to anan na dauki darasi zan koma gida duk inda na sani na dukiya dinga taimakon addini ashe idan mutun ya mutu ya bar yaya ba lalle su taimaka masa ba idan ya bar bashi ba lalle a biya masa ba ba lalle a yi masa waɗansu abubuwa na alkhairi ba to yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai dan haka idan dai harka ce ta dukiya ku dauka ku taimaki addinin Allah Allah zai linka muku 700 ko sama da haka yasa Allah ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha duk wanda yazo da kyakkyawan aiki za a linka masa kamar sau goma amma in ya shafi aikin wato ainihin addini ne za a linka sau 700 ko sama da haka to anan shine Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha duk wanda yazo da aiki kyakkyawa wato ainihin za a linka masa yana da lada mai yawa wanda ya cancanci yayi fi sama da abin da za a bashi sai Allah madaukakin sarki yace wa ummin fazain yawma idin aminu kuma su irin waɗannan da suka yi aiki na gari suka bi Allah suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duniya ba ta dauke su ba suka yi abin da ya kamata a rayuwar duniya to wa ummin fazain yawma idin aminu su a wannan rana firgicin ranar alkiyama suna amince hankalin su kwance duk wannan firgicin da za a yi na ranar alkiyama domin akwai firgici ranar alkiyama
amma su an tsaki hankalin su a kwance yake saboda haka to wallahi mi wa kan kiyamul layli kamar da bawo yake fada wallahi mu tsaya mu taimaki addinin Allah mu tsaya da ainihin rayuwar mu mi iya abin da zamu iya kafin ajalin mu yazo mun yi wa kan mu gata mun yi haka duk wani hargitsi da za a gama da hiranan alkiyama to su suna nitse a wannan rana sai Allah ya fada da ya bangara yace wa man jaa bi sayyi'ati amma duk wanda yazo da mummunan aiki shi ne yazo da shirka yazo da kisan kan mutane duba ku ga yadda ake yi a Najeriya yanzu rahe kashe ran mutum ya zama banza wani limami na ahlus sunna a Zamfara amada bibiyan da aka kashe shi yanzu an samu mutum hudu wadansu matasa na gawotan sa an kawo an sa haka kawai suka je suka kai mutum limami ne na ahlus sunna to yanzu ahlus sunna suka ce muna zuwa ido mu ga me gwamnati za ta yi tun daga sai an kama su wannan mataki za a dauka a kansu rahin daukan mataki ne yake jawowa mutane suke aikata abin da suka ga dama domin Allah ya sa shari'a ne ta in mutum ya kashe wani a kashe shi dan kar a sake to yanzu an kama waɗannan mutanen suna nan a haru ga azumi ya to limami amma suka zo suka kashe shi haka kawai to Allah ya ce duk wanda ya zo da mummunan aiki ranar alkiyama shirka ce kisan kai ne sabawa iyaye ne duk wani tabargaza da ka sani to Allah madaukakin sarki ya ce fa kubatu wujuhum fil nar in dai habbas tuwa ba to za a kifa wato ainihin fuskar su wato ainihin a cikin wuta ranar alkiyama bi an wallaituha za a juya fuskar ta su a wannan rana abin da yasa aka ambaci fuska in ji malam anan ita ce guri wanda ya kowanne daraja a jikin dan adam ita tafi ko ina daraja a jikin dan adam fuskar mutum yasa aka ambaci fuska kenan tunda an wa fuska sauran jiki ma gabaki ɗaya na bibiyar wato ainihin wannan kenan saboda haka duk wanda ya aikata irin wannan abin na mummunan aiki to Allah ya ce fa kubatu tuhu hal tujzauna illa ma kuntum ta'malu ai ba komai ake sakan ka musu ba a ranar alkiyama illa ma kuntum ta'malu sai sakamakon abin da zai kasance suna aikata mina shirki wal ma'asi na daga shirka da kuma wato ainihin saban Allah ai kama tankaptum tanakaptum wujuhakum wa a'aradtum biha an ayati rabbikum kamar yadda kuka juya fuskar ku a bisa ayoyin Allah to ranar kiyama kuma haka ake muku Allah ce wa man a'arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan damka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama qala rabbi limahshartani a'ama wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi wal adhabul akhirati ashaddu wa abqa Allah madaukakin sarki yace wa man a'arada an dhikri wallahi duk wanda ya bujire daga ambaton Allah ya bujire daga wa'azin nan na alqur'ani yake bin ayoyin Allah ya aiki da su ya aikata abin da ya ga dama shedan ya gaya masa la daraba da duniya illa kaduna daga duniya sai kaduna ka fanta ma ka sheke ba wani tashin kiyama wallahi ya gaya maka kariya daga duniya sai lahira kadunan ma a duniya take saboda haka wanda duk ya aikata haka ya bujire Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan damka na farko dai yana da rayuwa mai kunci idan an yi wannan magana dan adam sai kalla a hai ba za a bashi kudi ba rayin kudi bane kawai ma'ishatan damka wani ma wanda yake da kudin ya fi ka shiga rayuwar kunci saboda kullun tunani yake za a kawo masa farmaki ba zai iya barci ba ga katiba dumemiya amma sai dai kwana a cikin harawa sai dai kwana a cikin karmami saboda ina tsoron za a kawo masa hari kai ko sai kai tabbacin ka a kowar gida ma yake kwana baka bandala balle almajiri dalibin ilimi kullun ka ji an ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a karantu hadisi wata rana muna karatu a gidan malam Aminu Daurawa yake gaya mana cewa wani mai kudi yake cewa yana mawaki ya kwana ga kudi a gurinsa bai san ma iya kasu ba amma cikin kunci yake kwana amma sai ga daliban ilimi suna ta dariya wai su waɗannan ba su da kudi amma me ba su dariya to kullun a dutse suke kullun cikin wato ainihin sun tabbatar hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato ainihin duk wanda ya dogara ga Allah yayi tawakkali to Allah madaukakin sarki zai azurta irin yadda ake azurta din taqadu khimasan wa taruhu bitana saboda haka duk wanda ya dogara ga Allah haqqa tawakkulihi hakikanin tawakkali ga Allah to Allah zai azurta ku kamar yadda yake azurta din zai tahi tsuntsu daga inda ya kwana zai tafi neman abinci cikin sa kwalam amma wa taruhu bitana zai dawo kuma cikin sa a cike kuma bai rumbu bai da bakude boye ba su to kuma goma ya fita Allah zai bai
law annakum tatawakkaluna ala Allah da za ku dogara ga Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghadu khimasan wa taruhu bidana saboda haka za ka ga almajiri da an karanto hadisi an karanto wani abu sai ga kawai cikin nutsuwa da kwanciyar hankali amma mutum yana cikin kunci sai dai wanda yake taimakon addini kullun ya san a cikin aminci yake Allah ba zai komai da wato ainihin duke sa ba rayuwarsa tana cikin tsari saboda haka Allah madaukakin sarki wato ainihin ya ba mu dace sai Ubangiji ta'ala yace hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun ba komai ake sakan ka musu ba sai abin da suka kasance suna aikatawa na daga shirka da kuma sabo wafi nihaya saboda haka ya bo a cikin karshen al'amari yace taji'ul iqa'atil akhira sannan an zo da wato ta'qibi na karshen wannan sura wanda haisu yulakhasu rasul sallallahu alaihi wa sallama da'awatu shine akai talkisin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa nahjin kidda'a da kuma tsarin sa wajen kiran mutane yaya kiran sa yake wajen kiran mutane zuwa ga addinin Allah wayukallihum ila masirihim alladhi yartadawnahu li anfusihim ba'da ma sabaqa min albayan sannan kuma ayi bayani na makomar mutane bayan abin da suka yarda da shi na kansu bayan ainihin an riga an koro musu bayanai sai ubangiji ta'ala ya ce kullahum kace da su innama umirtu وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون to a ƙarshen wannan sura sai ubangiji ta'ala yace ka cewa da waɗannan wato ainihin kadirai innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda kace ni an umarce ni ne in bauta ubangijin wannan gari shine garin makka alladhi harramaha wanda ya sanya garin makka ya zama harami ja'alaha haraman aminan Allah madaukakin sarki ya sanya garin makka ya zama harami ne amintaccen gari ne la yasfiku bi adam insani ba a zubar da jinin mutum a maka ne zaka ga wanda ya kashe babanka amma ba da zaka ne saboda an hana kisan kai a cikin garin makka saboda haka ba a kisan kai wala yadhlimu fiha ahadan kuma ba a zalunta kowa a cikin garin makka wala yusadu saiduha sannan ba a farautar abun farauta a cikin garin makka sannan wala yaqtalu qalaha kuma ba a yanke ciyayi na cikin garin makka wadhalika min asrarillahi allati ikhtassa biha bi dhalika sannan wannan yana daga cikin sirran Allah madaukakin sarki wanda yake banta da shi a bisa wannan gari na makka wa minan na'ami ala quraish wa ahliha fi rafa'illahi ala baladihim al'adab yana daga cikin ni'imar Allah madaukakin sarki da akan quraishawa da mutanen da suke wato ainihin cikin garin makka da Allah madaukakin sarki ya dauke wannan gari azaba wal fitan ash-sha'i'a da kuma fitintunu wanda suke yaduwa na zamani fi jami'il bilad wanda suke a sauran garuruwa zaka ga garin makka Allah ya tsare wannan garin duk waɗansu fitintunu da ake yi Allah ya tsare wannan garin da haka yana daga ciki sai Allah ya ce qul kace da su innama umirtu an a'budu rabb hadhihi al-baldata alladhi harramaha wa lahu kullu shay Allah madaukakin sarki yana da komai nasa ne fa huwa rabbuhu wa khaliquhu komai na Allah ne khalqa mulkan wa khalqan wa abidan komai mallaka Allah ne komai halitta Allah ne kuma kowa wannan abu bayin Allah ne wa umirtu an akuna minal muslimin kaga ya musu kace an umarce ni in kasance daga farkon wato ainihin ni ne farkon mai mika wuya ga umarnin Allah haka ake bukata in kace ai kaza a ga kai ne farkon wanda kai in kace a bar kaza a ga kai ne farkon wanda wato ainihin ka bari yasa yace ni an umarce ni in zama ni ne farkon mai mika wuya in nace ku yi to a gani na fara yi in nace a bari a gana fara bari kamar yadda annabi shu'aib ya gaya wa mutanen sa yake cewa me wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islah mas tabat wa ma tawfiqi illa billah
wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an bana nufin in saba muku abin da na hana ku ni ba zan ce kar ku kaza ba kuma ni ku gani nayi in nace ku bari to ni za a ga na fara bari in nace ku yi ni za a ga na fara in uridu illa al-islah mastata'at ba abin da nake nufi illa wato ainihin gyara gurgudan iko wama tawfiqi illa billah dacewa ta bata zama ba sai a gurin Allah madaukakin sarki dan haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ya musu in zamanto al-munqadina li amrillahi sune musulmai masu mika wuya zuwa ga umarnin Allah madaukakin sarki bi tauhidihi ta hanyar kadai ta Allah sai Allah ya ce ka ga ya musu wa an atlu al-qur'an sannan Allah madaukakin sarki ya umarce ni da in karanta muku al-qur'ani ai in karanta al-qur'ani alaikum tilawata da'awa ila al-iman in karanta muku al-qur'ani karantawa irin na akira ku zuwa ga ku imani da Allah ba karanta kawai a karanta a wuce ba a karantawa tunda Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun sai ya ce liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab ai ba wai karanta al-qur'ani kawai a wuce ba ana bukata a dinga tadabburinsa ana bibiya me yace ayi a aikata me yace a bari menene idan an yi Allah zai azaba a kaucewa wannan abu me Allah ya alƙawarin zai sa mutun a aljanna ai adagi aikata wannan shine yace zan an umarce ni karanta muku alqur'ani karantawa irin ta ai kiran ku a jawo ku zuwa ga ku yi imani da Allah madaukakin sarki ku zo ku bauta wa Allah sai Allah ya ce famani itada duk wanda ya shiryu da alqur'ani bayan an yi masa wa'adi inna ma ya'tadi li nafsi kar ya ce fa ya shiryi dan wani ya shiryi dan kansa ne domin wannan abun ai fa inna thawaba ihtida'ihi a'idan lahu domin sakamakon wannan shiryar da yayi kansa zai dawo saboda haka wa man dalla duk wanda ya bata kuma anil iman abu sakin yin imani wa akhda tariqul huda ya kuma kaucewa tafarkin shiriya faqad wato ainihin yace faqad amarani rabbi biqauli duk wanda ya bace hanya ba abin da yake akai na ni ba jawai zan da karfi ba fa kul kace da su wanda suka kibin hanya ta gaskiya suka bi hanyar bata kace da su ai abdalal wannan abun na bata innama ana minal mundiri ni kawai ina daga cikin masu gargadi al mukawwifina ina bi tsoratar da ku balaisa alayya illa tabliq babu komai akai na illa isar da sako wa hidayatukum ala Allah shiriya ku tana gurin Allah saboda haka duk wanda akai wa'azi yaji ya shiriya to kar ya ce yayi ya hiri dan wani ya shiri dan kansa duk wanda ya bata kar ya ce ya bata dan wani ya cutar da wani kansa ya cutar domin sakamakon shiriyar kai za a ba in sakamakon ka ya kai ka tafi aljanna idan ka bata kai ta bargazar ka karyata alqur'ani ka da ki masu wa'azi ko kai jafai a kansu to wannan abun kai za a rubutawa kuma duk abin da ka sani na kirki ko na banza an riga ka in kirki kake ji an yi annabawa da sahabbai idan ta bargaza kake ji an yi fir'auna hamana an yi su karuna saboda haka duk abin da kake ji an riga ka in kirkin ne an riga ka sai dai ka bi baya idan ta bargaza kake ji da dukiya ne kake ji ko tsaban mulki yasa ka kai kaiwa addini abin da kaga dama na cin mutunci to an riga ka idan mulki ne zai saka fir'auna ya riga ka idan kudi ne yake zuga ka zaka ci mutuncin addini da masu addini to ka sani karuna ya riga ka saboda haka duk abin da zaka yi sai dai ka biyo baya sai ubangiji ta'ala yace wa qulil hamdulillah kace godiya ta tabbata ga Allah alama afada ala alayya min na'amihi godiya ta tabbata ga Allah abusa abinda Allah madaukakin sarki ya kwararo a gare ni na daga ni'imarsa ni'imominsa allati ajallaha annubuwa wanda daga cikin manya wadannan ni'imomi na Allah madaukakin sarki shine annabta da Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al musta yace al mustatabatu li fununin na'am ad-dunawiyya wa ad-diniyya wanda ita annabtan nan ta tattaro ni'imomi na duniya da kuma ni'imomi na lahira saboda haka wafada li tahmilil aba'iha wa tabligi ahkamiha ila kafatir wara kuma aka umarci annabi sallallahu alaihi wasallama da isar da sako zuwa ga mutanen da suke duniya baki daya da aljanu da mutane قل يا ايها الناس اني رسول الله اليكم جميعا يا ku mutane kace ya ku mutane ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki daya saboda haka an turo annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa mutane wato ainihin wa'azi sai Allah madaukakin sarki yace sayurikum ayati
Allah madaukakin sarki da sannu zai nuna muku ayoyin sa fa ta'rifuna ha kusan wadannan ayoyi na Allah annaha haqq cewa lalle ayoyin Allah gaskiya ne ina yahillu bikum azabu fid dunya yayin da Allah yake sabkar muku da azaba anan gidan duniya idan kun yi imani aw fil akhirah ko kuma Allah zai saukar muku da azaba a gidan lahira summa qala li rabbi fil kitab sannan ubangiji na ya gaya muni a daga karshe yace wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun ubangijinka bai zamanto ba ya kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ghafilin bi rabbana amma ta'malun abusa abinda wato ainihin kuke aikata ko kuma amma ya amalun ko kuma abinda kafirai makiya Allah suke aikatawa Allah kawai ne su sauraro ne Allah madaukakin sarki yace kar waɗanda wala yahsabanna ladina kafaru annama numli lahum liyazda khairul lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma kada waɗanda suka kafirta su dinga tsammanin Allah madaukakin sarki ya musu jinkiri ne wannan jinkirin ya zama alkhairi a gare su a innama numli lahum liyazdadu isma Allah ya ce mun musu jinkiri ne saboda su kara zunubi akan zunubi saboda su je lahira su hauta su ya azaba saboda haka wannan shine karshen wannan sura wanda ake ce mata suratul naml kuma za mu shiga sabuwar sura ita ce suratul qasas wanda ban sani ba za mu shiga din ne sauran mu duka minti 5 za mu shiga sabuwar sura din in yaso idan muka ko aya bai ko bi ne sai mu ainihin tsaya ubangiji ta'ala ya ce bismillahirrahmanirrahim آيات الكتاب المبين تتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون وانا سورة ita ce ake ce mata suratul qasas ita wannan sura yar maka ce ma'ana an sabkar da ita a maka a jerin surori idan ka dauko lissafi daga suratul fatiha suratul baqara ita ce sura ta 28 wahiya sababun aw samanu wa samanuna aya ita wannan sura tana da ayoyi guda 87 ko 88 wa mawdu'uha ar-ra'isi babban abin da take karantarwa ita wannan sura ba'da tauhid ma'ana bayan tana karantar da kadaitakar Allah madaukakin sarki to daga cikin abin da take karantarwa bayana annar rusul yukhrijuhum qaumuhum min biladihi tana karantar da cewa manzannin Allah mutanen su suna korasu daga cikin garin su na asali inda aka haife su a kudda su zuwa wani garin summa yuradduhumullahu ilaiha sannan bayan an kore su kuma sai Allah ya dawo da su zuwa garin wannan nasu a izzatan sun samu guwaya sun samu daukaka sun zama manyan mutane da babu wanda ya isa kuma ya musu wani abu sura za ta karantar da wannan wa anna allaha ainahin yakhtaruhum min bainin nasi la liginahu kuma Allah madaukakin sarki yana zaba annabawa wato ainahin yana zabar su ne da kansa a tsakanin mutane ba wai dan wadata ba Allah yana bada annabta sa ne ga wanda ya ga dama Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa minan nas Allah yana zabar manzanni daga cikin mala'iku kamar malaika jibril da yake kawo wahayi